Ba san ka ba, amma na san baban ka. Zagi ko? Bari. Wai zage mai wani ba. Mara zagi. Zagi. Oro? Wallahi. Oro? Muna so da Allah a sake ka. To. Ba mu so a kashe mana yara. Ku kuna kacewa amma muna so a yafi. Tabbas. Kaga Sunatu Suleiman kaninka. Suleiman ba. Suleiman. Tabbas. Ka kira su kai magana da mamanka. Su ba da uniform din nan na sojoji. Bindiganka. Ba ɗaya ba ne amma an kawo ɗaya. Amma akwai wasu bindiga biyu na wajen Sunatu. Ka gaya mata don Allah. Ta je ta dawo da su. Kana ji ko? Inda har wannan an zo da wannan kana ji? Za mu zauna da Gimba duk abun da ke nan. Gimba zai yi maku bayanin komi. Ita ma za ta zo a zauna da kai. To shi kenan. Mu karɓo wannan. Surukinka ka bace. Akwai bindiga ɗaya wurin surukinka. Akwai ta. Alhaji Isiya. Ko ba haka ba? Akwai ta tabbas. To kaga muna so a yi magana da su a bada wannan bindiga. Akwai kaki na. Akwai kakinka a wuri. Don ina da labari. Yauwa. To in ka bada. Yauwa. Sai mu samu yadda za mu yi magana don mun san ƙila in ka warke aka sake ka mun kai maka jiya. Ƙila ka bari. Tabbas ba ma ƙila ba ne wannan in Allah da ni ma zan rantse da Qur'ani in na ƙara taɓa wani gyaɗa wani ko a bayan idon ku Qur'ani na yarda. To amma in baka taɓa ba in ka koma Rijana ai yara za su ce tunda ka tuba za su kace ka. Wannan kuma kai ne babba a da yanzu kuma za ka zama yaro su. Ba komi ni don in zama yaro a ƙasa ban damu ba wannan. Ko sana'an magi ne zan yi inda ina samun gidana yanda za ta. Kuɗaɗen da kuke karɓa don Allah ina kuke binne su. Wallahi sun matalla yanzu in na ce ma ina da naira 50 wanda na binne a daji idan ban ƙarya na yi ma ba Allah tsine man gashi wannan miliyan na muka karɓa 100 kawai ya samu. Wa. Gashi nan Musa. Miliyan kusan 3 muka ansa. Miliyan 5 100 kawai ya samu cikin kuɗin nan. Wanda ya kawo kudin ma haidi na bashi ranar da muka zo ran da muka fita kusan miliyan 20 aka ba su. Nawa? Na Yorubawa da mutane miliyan 10. Ana mai waya da su ba yau wa miliyan 20 da naku? Kuma kai ka rubuta ina naku nawa? Kuma ka rubuta takarda ka ce a kawo ma gwamnati har da lambobinka. Yau wa gashi nan to ci ya za gwamnati ya neme ka yi. Yauwa ai shi kai kace a neme ka. Kuma ni tun a lokacin da su dan azumi su yi abun nan ni zan zo ma da kaina na ce ni duk bindiga ɗaya in za a ban miliyan 1 zan bada ta amma gwamnati in ta ce ba ta bada kuɗin haina ba ta bindiga zan iya bata. Yanzu da yara na wanda na jawo da bindigogin da suka hito hannuna yanzu da an samu bindiga 15 akalla. To yanzu a samu kana nan kai magana. Yanda na ka tsaro. Allah. Hello? Ba damuwa komai dai za a ji ƙarshen bayani wajen Gimba. Gimba duk zan buɗe ma aiki filla-filla.